misali yanzu kawai ka je ka rubuta a Google Gumi ka ga duk wani abu comment inda dan kudu zai yi game da ni. Kusan abin da muka yi a nan mun tashi ne nan ƙasan nan ta hargitse, ana kisa na ƙabilanci, ana kisa na garuruwa, ko ba haka ake faruwa ba? In muna da hankali ya kamata mu naɗa hannunmu muna kallo sai mu yi ƙoƙarin iyakan ƙoƙarin da za mu yi. Kuma da yake na san security, na yi security, kuma na san sharrin security, na san sharrin su. Domin Saboda ya tsira daga sharrin security, Murtala ya tsira daga sharrin security, mai malariya shi tsira daga sharrin security, IBB ya tsira daga sharrin security, shi kan shi Buhari ya tsira daga sharrin security. Kwanan nan me sunan bawan Allah na da kashe? Malam Gwani ya tsira daga sharrin security, ba yara bane cikin soja uniform. Waye ke alfahari da security? Waye? Shi yasa malai ce ku shiga soja. Har yanzu suke wannan report na sharri. Shi yasa na ce in kun duba Google ku duba 'yan kudu, ni na shiga don mu gyara mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma in gaya muku ko president bai fi ni son zaman lafiya a ƙasar nan ba, don me? Dan nan ita ce ƙasata. Ina da wata banda ita? Shi yana da jirgin sama zai iya tashi, ni na da shi? Yaran shi za su yi zuwa Ingila su yi karatu, ni zan iya kai na Ingila? Kun gane bambancin? Na fi shi bukatan a samu zaman lafiya a ƙasar nan, ko da president ne. Shi yasa na ɗauki rayuwata na ce a shiga dajin nan mu ga yadda za a samu sulhu a bar wannan yakin. Kun fahimta? Amma 'yan kudu ba sa son haka, ba sa so ne mu samu zaman lafiya, kuma sun ga na ɗauki hanya ta gaske da zai kawo ƙarshen wannan abun. Saboda haka suka ai shi ma terrorist ne, ai shi ma ke zai kun gane. Sannan kuma abin da ya ƙara ba su haushi da na ce mutanen nan da ake yaƙi da su ai kuma suna da haƙi a kanmu, mu musu makaranta, mu musu asibiti, mu musu abin da ya kamata a musu don a samu mai zaman lafiya. Saboda haka su ma a yi musu abin da aka yi wa 'yan Niger Delta. Kai sai zagi, sai zagi. Kun fahimta mu? To wa'annan ne da suke iya rubutu a jarida su yi zagi. Qad badatil baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum me akbar. To ka ɗauki irin su da ke cikin SS, ka ɗauki irin su da ke cikin soja, ka ɗauki irin su da ke cikin 'yan sanda, wani irin sharri ne ba za su yi ba? Kun fahimta? Sannan mutanen mu namu, kun san lokaci muna da gaɓonci. Sai su zo da report sai kuma su ce to ka a ce wai kai you are bias, ne sai ka ce okay. Kun fahimta? Okay. Inda mu ne muka kashe Awolowo ko muka kashe Zik, wannan report da aka yi na security na kashe su da yanzu kowa ya sani. Ina report din kashe Sardauna? Kun gan shi? Ina report din kashe Murtala? Kun ga report din? Kuma sa kakkar mutane su dinga kashe mu, su yi amfani da security su hargitsa mu, su haɗa mu faɗa. Saboda haka ba lokacin faɗa ba ne na gwamnatin, ba lokacin faɗa ba ne, lokacin a ƙare lafiya ne. Kuma mu a shirye muke mu taimaka mata ma a dai gama lafiya, a shirye muke a gama lafiya ba tare da tashin hankali ba. Kun fahimta? Saboda haka yanzu addu'a za a yi. To ayi addu'a.